Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa maza da mata. Na san da yawanku sun gwada, da yawanku sun faɗi, da yawanku an cuce su. Me nake nufi? Yanda ake haɗa kuɗi a social media. Shi ku sani social media wani waje ne da ba kaɗai chatting ake yi da shi ba ko kuma kallo ko kuma wasu abubuwa na daban. Ana amfani da social media wajen making kuɗi. To amma menene? Da yawanku ana cutar su akan wasu a ce za ku yi musu affiliate marketing, wasu a ce za ku yi musu investment, which akwai na gaskiya amma akwai na ƙarya sai a yi ta cutar ku. Wannan ina son gaya muku cewa wani abu ne da ku da ni ba sai kun bani kuɗin ku ba, kuma ba ni ba su dawo kuɗin mu ba. Kai abin da zan baku knowledge in ne. Farko da idan kai sabo ne a wannan YouTube channel ɗin ka mana subscribe a YouTube channel ɗin nan namu, sannan ka cigaba da bibiyon mu ka danna alamar ƙarawa yanda da mun ɗaura sabon bidiyo za ka samu. To menene za ka yi a wannan domin ka samu yanda za ka ƙara kuɗin ka a koda yaushe? Farko dai shine TTBet. TTBet wani platform ne da kawai game zaka na bugawa, da ka buga game za su na biyan ka. Zaka yi registration, zaka yi depositing 3,000 kawai. Idan baka da shi kada ka takura kanka, ka yi haƙuri idan ka samu ka yi. Amma kai da baka da shi da kai nake yi saboda kai ne ka fi buƙatan TTBet. Akwai platforms da yawa da zan rika kawo muku su. Idan kana buƙatan kuɗi kawai zaka je ka yi registration da su, game zaka bugawa. Da yawan muna buga game kawai for nothing. To me yasa ba za mu buga game don neman kuɗi ba? Nagode. Zan ajiye link ga phone number na, duk wanda ke buƙatar link ga phone number na nan, kuma magana zan baku link ɗin da za ku je ku fara yin TTBet kuma. To jama'a, idan ka ji kallon daɗin wannan bidiyon, dan Allah ka yi subscribing, ka yi sharing, ka yi comment.